Zoom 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 fakti zanga-zangar kananun mawakan arewa ya zuwa kan superstar din arewa na shifof emana Aisha kawai let's go to kaji arewa young rappers superstars chubansu na chubansu yanzu shifof waye gatanta arewa bai daya sai an fara magana su ce AB ko BOC da wannan maganar mace batun classic babatun munafunci da gulma kai hada da zamba manyan mawakan arewa ni na sallagon su so suke su gan kananan rafa na fama da gwanjo ga mu dai da gwanjo amma daukaka ta Allah ce kaɗan ne ya hana shi pop ta fara ban kuɗi da na shan fare mai gana shi jan haka wai hasada ce me zan hasada abinda dole sai da dace arewa ja gaban faɗi suke su ne akan gaban na kasa gane taimakon da za su yi wa yongu rafa faɗi nan tashi nan muke ta faman doka waka babu wani superstar da rayuwanka za ya duba muna ta faman bibiyan su kallon show kala mun yi targeting din su Instagram hada Twitter ba su so su duba me kake bukata ko su baka ko su ce ba za su taimaka su signing ka dauka bin nufi anan kananan rafa za a taimaka wa cin da su sun kasa yin bayani kan a tallafa wa mani ga wanda ke arewa har da masu niyya ina ta gargadi manyan mawaka wanda ke arewa wanda ba su son su taimaka wanda ke dagowa daukaka ta Allah ce ubangiji ka samu dace dan mu taimaka wanda ke dagowa kar su kauce wannan waka na buga shi ne saboda yongo rafa wanda ke tasowa babu confident jikin su duba shi waka yana da sauki kar ku damu kanku kun ji daukaka rigan aro ne wata ran kai zaka sa ta masu ma bakin ciki da hasada ka ba su rata no ji ka bude kunne gani nan zuwa gare ka kai ne shugaba arewa kai ka fara bada kwafsi baka so ka karbi bidiyo sai in yana da haske kai da me ka fara ko da iyawanka ne ka fara ya ubangiji tsare mu sharri yan asara rayuwa cikin shifop yanzu ma muka fara faɗi tashi muke yi ciki babu gadara koyo muke yi ba mu taba kiran kanmu sarki yawanta damuwa a rai shine ke kawo tsaki idan ka fara yin adawa sai ka fara kyashi ina bakin cikin nema ga wanda ya adashi abinda zai ci ma wani lokaci sai ya ci bashi arewa young rappers superstars chubansu na chubansu arewa young rappers superstars chubansu na chubansu. Of course, sunana DJ Fakji, Gata Record Musical Studio daga garin Beach. Mafi yawan mutane suna cewa sun san waƙoƙina amma ni ba su sani ba. Of course, na gode. Wannan shine alama